Waɗannan kayan ƙasar Nijar za a tafi da su wata 'yar sari ta sara. Ku tsaya ku ga abin mamaki, duk wacce ke buƙata akwai su. Wannan wani sirri ne mai suna turaren gado, sirrin mallaka. A gado ake yayyafa shi, daga lokacin ina faɗa miki idan ya hau ya shari baccinsa, yana sharar bacci kina ƙara nutsewa a tsakiyar tekun ruhi da zuciyarsa. Sannan ne ga wannan gumbar Zamfarawa, ga daɗi kuma ga aiki. Sannan ne ga wannan gumbar ita ma wata gumba ce. Yawwa, sannan ga wannan na hips da ɗuwawu da nono. Sannan ga Nescafe ɗin mata. Nesco yana da kyau sosai. Sannan ne ga uban gayya wani tsimi ne wanda yanzu magani yanzu. Da kin sha za ki ji aikinsa. Sannan ga garin antifilis kwalmi duka yana ciki. Sannan ne ga wannan malaminki a tafin hannunki, sirrin mallaka ne, yana da kyau sosai. Sannan ne ga kuma wannan humra ce, humrar mallaka. Ƙanshinta ɗaya ake so namiji ya ji. Ga kwallin sirri mai kiran masoyi daga nesa, idonka idona. Kai 'yan Nijar za a sha shagali. Sannan ga ko kurma ne zola ya magana. Ɓangaren samun kyauta, mallaka da shiga zuciyar namiji. Ga kabarin mai gardama. Gaskiya duk mace a cikin wannan, idan dai kina Nijar ki kokari ki samu wannan kabarin mai gardama din saboda ki mallaki naki mai gida. Sannan ne ga wannan zumar antifilashin mai haɗe da turaren bita zaizai. Wannan sai babbar mace fa ba kowace take iya siya ba, amma fa aikinta kin ga ki shafa turaren nan ki yi amfani da zuman nan, to ai mai gidanki yar uwa kin gama shigewa tsakiyar ajihunsa. Sannan ne ga cokalin sababi, shi ma cokalin sababi magani ne mai kyau kwarai da gaske. Wannan cokalin sababi ku hanzarto ku sai shi. Sannan ne ga tafkin mata ɓangaren jan hankali, ƙara ni'ima, ƙara daɗi kamar zuma da sauransu. Yawa yana ciki shi ma ga yana. Sannan ne ga wannan jigidar, yawa tsakiyar malam, jigidar nan mai in kika ɗaura ta ƙugun ki haye. Sannan ga sashi a loko. Sannan ga bujan ki shakaf. Wata ta ce wallahi ba ta taɓa jin daɗin aure ba sai ranar da ta yi amfani da waɗannan tagwayen garukan. Sashi a loko, bujan ki shakaf. Sannan ne ga kuma wannan sirrin bare shi ma hayaƙi ne. Ga kuma wannan turaren mai jawo zuciyar namiji na mallaka, yana da kyau. Ga su nan dai.